Sunna, bid'a, wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilin mu? Wa muka dogara da shi? Wannan makaranta ta Madina. Wannan tambaya ce mai ban sha'awa. Na'am. Na nemi jami'ar musulunci ta Madina tun da ji labarinta. Na'am. Ina sakandare ban kammala ba. Na'am, haka, na'am. Yan takardun da nake da su na wadancan makarantu da ne sai in tattara in yi photocopy na aika. Allahu akbar. Shekara 3 a jere ina aikawa. Allahu akbar. Kuma an dauke na jami'ar Madina tun kafin in kammala sakandare. Na'am. Wani abin sha'awa. Allahu akbar. Abinda ko ya faru shine Na'am. akwai ɗaya daga cikin manyan malamai a jami'ar ko manyan ma'aikata na jami'ar shine Dr. Muhammad ibn Abdullahi Zarban, Na'am. wanda ya rika shugabantar course na daura da aka rinka yi a Na'am, anan haka. to shi ya kawo wata ziyara ta gani da ido zuwa Najeriya tun haka. kafin su dawo da fara daura. Da fara daura, na'am. To lokacin da ya zo ya dace da ana cikin hutu ya ziyarci makarantu irin namu da ayyuki ana haka. Allahu akbar. yana so ya ga ɗalibai ya yi ganawa da musamman ya ga kowa zai Na'am, ɗauka. haka. To a lokacin nan akwai 'yan musabaka ta jihar Kano wanda za su wakilci jihar Kano a musabaka ta Ta ƙasa kasa da za a yi haka. bayan an kammala ta matakin jiha. Na'am. To an ɗauke ni cikin waɗanda za su ba su horo ko renin na musamman Na'am. Su wannan 'yan Wannan musabaka masu musabaka haka, na'am. a makarantar koyon harshen larabci ta SAS. Wasu SAS kenan haka. To sai ya zo nan makarantar Na'am. cewa yana neman asalin ɗalibai da suke ko dai na gamar Arabic Teachers College Gwale ko na nan Ko gwale nan, na'am. don a ce ai za ka ce za ana cikin hutu ne amma bisa ga dace ga ɗaya Ga ɗaya daga cikin Allahu akbar, na'am. to lokacin da an neme mu kamar mutum 2 ko 4 ko 5 ko mu 5 Na'am. to muka je muka same shi a masaukin shi yi mana interview Na'am. duk guda 4 ya musu interview ni ne na karshen shiga Na'am. kuma cikin ikon Allah a wannan lokacin ya tabbatar min da cewa in zan yadda Haka. duk cancanta na dauke ni na cancanta a dauke ni in fara a university a can Na'am. sai dai ba da takardar shaida ta secondary Allahu akbar. shin na yadda idan na je zan maimaita secondary a can na ce na yadda Allahu akbar, na'am. to za ta iya bani admission in maimaita secondary a can tunda ba da certificate na Tabbas secondary a haka can haka. da sauransu yace insha Allah za su aiko min da admission da su shi kenan to ga kaida idan su muka interview wannan Haka. shekara sai shekara mai zuwa za a aiko Za a da aiko da admission haka, na'am. to a lokacin ina cikin shekarar karshe ne Tabbas. shekara mai zuwa lokacin za su aiko da admission ni kuma nan gurin Za aiko kuma da ka kammala karatu ga ka saboda haka na Na'am. certificate ɗina na tafi da shi Na'am. da na je ta ma kuma kaida su idan sun dauke ka idan ka je sai an sake sabuwar interview Na'am. wanda suka gana da kai lokacin dauka ba su za su gana da kai bayan an dauke ka Na'am. su ma kuma za su gane ko da kana da takardar sakandare in dai sai ga dama za su ce Ya ce sai ka maimaita. Na'am. ganin damar su da su Haka. baka wannan damar gwagwaron interview din da su Na'am, da na'am. suka yi interview da na shi kenan sai ga zan iya ci gaba da university Alhamdulillah. kai tsaye sai aka bani dama na ci gaba da mataki na jami'a to a Alhamdulillah. nan din ma sai na shiga wato faculty na Quran and Islamic Studies Allahu wanda Akbar. galibin abin da ake karanta a ciki Na'am. tafsir da Qur'ani science Na'am, haka. to saboda haka na shiga wannan bangaren Na'am. wanda nake ganin zai taimaka min a dai waccan manufata wannan ni ina son tafsiri tun asali Na'am. to wannan shi ne Na'am. A to malam muna so ka ci mana game da ƙarin bayani a game da shekarun da kai a Madina tare da fannin da ka koya daga Egypt har zuwa Madina. a Madina kamar yadda na faɗa Na'am. karatun Madina yana da wahala kwarai da gaske Na'am. musamman a lokacin da muka yi shi Na'am. a kowane faculty kake ko department da kake karatu a ciki Na'am. wato za ku yi karanta subject 12 zuwa 10 12. kuma a ciki ba wani major ba minor Allahu akbar. kowanne major subject Na'am. sannan kuma kowanne abinda za ka yi ka samu fasa shine ka samu 60 marks Shi ne fat. in ka sami maki 60 to irin ka sha da kyar a haka muke wannan tsari na karatu Na'am. tun da ni a bangaren qur'ani ne Qur'an, babban haka. abin da ake karantarwa a wajen wanda ya fi komai yawa Na'am. shi kanshi qur'ani tare da kira'o'insa Na'am. guda 10 Haka. tabbatattu daga annabi sallallahu alaihi wasallam Na'am. sannan kuma
sannan ma ilmomin da suke da alaka da shi, wanda ya kunshi tarihin saukar alkur'ani, ayoyin makka, ayoyin madina, wani ayoyi aka shafe, wanne ne ba a shafe ba, da dai abin da qur'ani ya kunsa gaba ɗaya. Sannan kuma dole za ka karanci larabci a matsayin yare, wannan dole ne a kowane department kake sai ka karanci larabci a matsayin yare, dole ne, ba wani bambanci kan wannan, ba jar baya da dai sauran fannonin da za su taimaka maka a bangaren tafsiri ko abin da ake kira ulumul qur'an. Saboda haka dai subject 12. To malam shekaru nawa kai a ita wannan jami'a ta Madina? Shekaru hudu. Na'am. A to malam ganin kai karance a Kano, kuma an san cewa Kano gari ne wanda yake dauke da malamai na ɗariƙoƙi daban-daban. To malam kai kuma ga kana tafsirin ka bisa tsarin sunna, malam ya kake gwagwarmaya da irin waɗannan malamai a Kano da kuma hannun ɗin ma Maiduguri? To wannan wani abu ne wanda zan iya cewa alal hakika akwai gwagwarmaya mai yawan gaske. Na'am. Domin an taɓa yin wani lokaci, ba ma zan ce wani lokaci ba, a yanzu haka abin da ake ciki zaka iya cewa daga shekara 5 zuwa yanzu kusan dukkan wani malami mabiyin ɗariƙa haka burinsa idan zai magana a rediyo ko talabijin ya zai mayar da martani ga abin da Jafar ya faɗa. Haka tabbas wannan ba karamar gwagwarmaya ba ce. Wannan haka ne sosai. Ko a rediyo ko a talabijin. Na'am. Ba ni kaɗai ba ne ba cikin malaman sunna, akwai ma malamai na kuma duk suna magana. Dr. Ahmad, akwai kuma waɗanda suke abokanai ko sa'anni ko tsare kun juna. Duk suna da dama suna shiga media ko kafar watsa labarai su yi magana. Tabbas. Ban san sirrin da ya sa kowanne ya fi so ya yi magana a kaina ba ni ko ya mayar da martani a kaina. Haka. Hakan yakan bani haushi wani lokaci. Wani lokaci kuma yakan bani sha'awa. Don wani malami na taɓa karanta tarihinsa yake cewa in ka ji ana cewa ku kamo shi tafiya yake. Tabbas. Yana tsaye yake wuri daya ba ma za a ce kamo shi ba sai ka. In ka ji ana cewa ku kayar da shi a tsaye yake. Haka yake. Ba ma magana kan tabbas sosai ka. Amma ba zai maka daɗi ba kan yi wancan ya zage ka, yi wancan ya faɗa ma bakar magana, musamman tun da wanda zai magana a kanka in ka samu dattijai masu hankali da koda sun saba maka haka suna ganin a shekarunsu za su hana su faɗa maka magana da bata dace ba. Tabbas. Za su ɗan kwatanta auna kalmomin da za su faɗa. Dole za ka samu yara waɗanda suke cikin kuruciya sa iya maka kyaki, sa iya maka ƙarya, sa iya maka duk abin da za su yi ma kai dan adam ne za ka ji ba daɗi. Wannan haka.